Kai, wannan ba yarinyar nan ba ce, mara kunyan nan. Lallai ta faɗi gasa. Ai yayin nata da yake ɗaure mata gindi baya nan. Wallahi dole ce ta ballayin ta. Ko ba ta wa Allah. Ke tsaye a nan. Me dalilin da yasa ka tsayar da ni? Dalilin ina buƙatar ki ballayin ki saboda yau mara kunyar wannan yayin naki baya nan. Wanda yake ɗaure miki gindi kina rana mutane hankali. Waye yayin nan? Kin fi kowa sanin sa. Don haka ki rike ki sabon layin ki. Ni ban da layi na akai. Ki rike na ce. Ban da layi na akai. Wai Allah. Wai ya kake ganin Lagos din nan anya akwai fita kuwa? Akwai fita man uga. Tunda malam Bahaushe ya ce sai an gwada ka san na kwari. Haka ne amma ni ba kaga mutanen mu baran nan ba sun ji an yi nan da su ba a kasan gada ba. Oga na ga ma ba. Ga sun ki. Shegen ne a san gaga ya kira. To ko ta samu ne wai uga. Hello? Ya ake ciki? Me? Kafa fa kace? Akwai kura ba. Wai oga kafa ta sa kake magana ko kuma ta rago. Na har ta gano wace kabar kake magana ne ma oga. A san me ya faru? A oga. Tafiya Lagos din nan a banta. Yanzu mu koma gida dan na yi mantuwa. To me ya faru a Lagos din? Kawai mu koma na ce ma. To mu je Kawai na oga. yi mantuwa mu je. Wai mu sa ta kawai mu zuba ta kawai. Oga. Wancan kamar Zara ba nake gani a duku. Ko ba ita bace wani wai. Tsara kuma. Zara dai ta Zara ba. kamar dai ita nake gani duku. Za mu gani. Hanya ba za mu karasa gun gayin nan ba dai mu ga. Akwai kura kenan yau. Lalle wallahi ra ta yi ba. Amin lambar ta ji ko in ƙara miki. Ko ba ki san bane. Allah ya Ki rike na ci. nan ina nan. Rike ki samun layin ko in ƙara miki. Ko ba ki ji ne? Ki rike na ce. Ba ki ji ne wai? Zan fa ƙara miki ba. Shot da kiwon layi. Ki rike. Ki daga kanki mana. Kai. Ka san waye wannan? Eh? Magana nake ba kana ji na ba. Aka yi magana ba? Ka ci kura kai. Zara. Ina so ka yanke wa kanka hukunci da Lalle kanka. za Ka rike wannan. Buga Ka rike mana. Kai ba magana Kai. ta. Wannan ba ya zuwa kai ko